kulli nafsin ikatil mauta mutane kulli nafsin za yi katil mauta mutane alkawar in Allah ya yi shi bai ko canzawa ta'aziyya suna zai ga dukkan 'yan ƙarshen kwalita rabana Allah je kan sa Mustapha na mu masoyi sai idan ta mu ta zo uban gidi ni da cewa ta'aziyya suna zai ga dukkan 'yan ƙarshen kwalita rabana Allah je kan sa Mustapha na mu masoyi sai idan ta mu ta zo uban gidi ni da cewa ta'aziyya suna ga dukkan 'yan ƙarshen kwalita rabana Allah je kan sa Mustapha na mu masoyi dukkan salati kun da masoyi Mustapha Abban Fatima da Musa nasa muke yi shugaba na halitta da baya kai da masoyi wanda ke tun tausai na saurayin da ya matewa dan kwa babu iyali gurin sa balle mutunawa ta'aziyya sun ce da dukkan 'yan ƙarshen kwalta rabana Allah ji kansa Mustapha na mu masoyi kasa idan ta mutu tun ubangiji ni dacewa Mustapha ya rasu zahirin batukar kuju wasa izina ce a gare mu zahiri duka matasa duka laifin da muke na yi kun ji matasa laifukan da muke na yi kun ji matasa kun ji matasa kun ji matasa ta'aziyya sun ce da dukkan 'yan ƙarshen kwalta rabana Allah ji kansa Mustapha na mu masoyi kasa idan ta mutu tun ubangiji ni dacewa da na yi wa Mustapha na mu matashi zahirin magana Mustapha kwarai ba shi da kyashi shi abu na zamusti kwarai kwabai rubai da nishi in ka ce masa zo ba ni za ya ce to zo amshi yayo ni Allah masoyi bai dawowa ta'aziyya sun ce da dukkan 'yan ƙarshen kwalta rabana Allah ji kansa Mustapha na mu masoyi kasa idan ta mutu tun ubangiji ni dacewa bakwai ga watan uku rabuwa ta da masoyi da misalin shahabin dare makarrabu da masoyi 18 ga watan uku ko ta 2013 Mustapha da ne wai ya ce da ni yayi macewa ta'aziyya sun ce da dukkan 'yan ƙarshen kwalta rabana Allah ji kansa Mustapha na mu masoyi kasa idan ta mutu tun ubangiji ni dacewa masoyi kasa idan ta mutu tun ubangiji ni dacewa gidansu nake so in je in gaishe da masoya ya ku biya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Yusuf ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Alifa ma ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Jamilu ma ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Aisha ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Inna ma ya haƙuri Salamatu ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Balaraba ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Madida ma ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Mashafur ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Mahamud ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Shehu ma ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Salamullah ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Manjama ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Dogo ma ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Eskwad ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Zubuda ma ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Suka ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Alibaba ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Aishabil ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman Zakiri ya haƙuri alhamdulillahi
Sulaiman da nasiri ya haƙuri alhamdulillahi Sulaiman mutuwa ta yanka na so da mu tare da masoyi rabbana Allah jikansa Mustapha namu masoyi sa'idan ta mu ta zo ubangiji mi dacewa ta'aziyya suke ce ga duka yan ƙarshen kwarta rabbana Allah jikansa Mustapha namu masoyi kasa idan ta mu ta zo ubangiji mi dacewa maza sun ci kasa yawan su bane iya kirgawa rabbana Allah kasa a ce da su mi yi tunawa wai ina bani gis ya wuce shi ma bai dawowa wai ina inuwati shi ma kwarai bai dawowa wai ina audu mutum shi ma kwarai bai dawowa wai ina salisu ya wuce shi ma bai dawowa biduwa shi ma kwarai bai dawowa baburawa ma shi ma kwarai bai dawowa wai ina nura batsala ce shi ma bai dawowa yesuwa shi ma kwarai bai dawowa abu da gidan laida shi ma kwarai bai dawowa wai ina na wa iyayi ce shi ma bai dawowa akwai wani yaro aminu ma ban mancewa da ya fi hana shan ya kokari gidin muka gafarta yesuwa shi ma ya wuce shi ma bai dawowa abdur ramos shi ma kwarai bai dawowa darbar soli shi ma kwarai bai dawowa wai ina baki fele ya wuce shi ma bai dawowa habu dubu dama shi ma kwarai bai dawowa ibrahim tilo shi ma kwarai bai dawowa safiyan mai kawai ya wuce shi ma bai dawowa rabbana Allah dukan su rabbana ya gafarta ka dubur rahama gun su rabbana ni na roka mu idan ta mu ta zo ubangiji mu ka saka mu ma mu dacewa ta'aziyya suke ce ga duka yan ƙarshen kwarta rabbana Allah jikansa Mustapha namu masoyi kasa idan ta mu ta zo ubangiji mi dacewa wanda ya ɗauki na wani in rera waƙar nan tawa ɗan uwa ne a gare ku kun ji ko na kuma soya wata koyo su suka ɗan uwa wani kuma soya du'a'i a gare shi kun ji ko na kuma soya shi ma yayi dacewa ta'aziyya suke ce ga duka yan ƙarshen kwarta rabbana Allah jikansa Mustapha namu masoyi kasa idan ta mu ta zo ubangiji mi dacewa ta'aziyya suna gai ga duka yan ƙarshen kwalta rabbana Allah jikansa Mustapha namu masoyi sa idan ta mu ta zo ubangiji mi dacewa kasa idan ta mu ta zo ubangiji mi